Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ashe kina cikin office? Ina wayarka? Gata. Ya akai? Ko kina da garanta ne? A'a, kawai dai na kira ne baka dauka ba. Na sa ta asali ne saboda ina wani abu. Kuma ni ba na so a takura mu. Murmushi alamu ne na farin ciki. Ko zan iya sanin menene dalili na taya ka? Na hawa layin nasarar rayuwata. Wacce kenan? Mallakar fina. What? Ban gane ba. Magana ma ta fara nisa. Dama ta fara son ka ne? Hafsa. Me yasa kika tashi hankalinki akan wannan maganar? A'a, kawai dai na yi mamaki ne kuma ina so na taya ka farin ciki. Na gode Hafsat. Ina son ƙara tabbatar miki da cewa insha Allah nan ba da dadewa ba za a sa ranar bikinmu da ni da Fina. Wace Fina? Hakika ku sani mace da kuma soyayya sun saba wargaza manyan al'amura a tarihin duniya. Don haka ina so ku yi aiki da tunani. Kada ku bari wannan abun ya lalata al'amarinmu cikin tafiyar nasararmu. Don Allah, kar ku bari wannan abun ya raba kanmu tafiyar nasararmu ta lalace. Ku sani ba fa laifi bane kowannen ku ya gama ci ya ce yana sata. Amma ku sani laifi ne wannan macen ta zama sanadin raba abota da aminci da ke tsakanin